Maganin matsalar saurin yin inzali wato saurin kawowa kenan yayin jima'i. Hanyoyin magance saurin inzali suna da matuƙar yawa. Wasu hanyoyin na yi wa wasu aiki, wasu kuma saɓanin haka. Don haka ga hanyoyin nan kamar haka da mutum zai iya jarrabawa domin neman dacewa daga ɗaya daga ciki. Hanya ta farko, a nemi kuɓewa ɗanya guda 5 a wanke, sa'annan a yanka gutsu-gutsu, a sanya su a tukunya, a sami kofi 1 na ruwa a zuba, a sanya shi akan wuta, a rufe tukunyar. Da zarar ruwan ya tafasa sai a sauke tukunyar, a tace ruwan a kofin shayi, sai a zuba zuma domin ƙarin ɗanɗano. A bari ya huce kaɗan, amma an fi so a sha da ɗumi. A yi haka sau 2 a rana har na tsawon kwana 10 ko fiye da haka. Kuɓewa na da sinadari mai amfani mai sanya jinkirin kawowa ga maza ma'aurata. Hanya ta 2, a nemi citta wato jinja kenan a turance, musamman ɗanya, a wanke a kuma kankare ta, sa'annan a dake ta, a yi shayi da ita. Bayan an tashi kofin shayi sai a zuba zuma ta ba da ɗanɗano, a sha shayin da ɗumi. A yi haka safe da rana. Citta na da sinadari mai zafin na gingerol mai sanya yawan gudanar jini ga al'aura, wanda hakan na sanya ƙarfin gaba da jinkirin kawowa. Hanya ta 3, a nemi man na'ana'a, peppermint kenan a turanci, mai kyau, musamman ɗan misira ko ɗan haimani wato ɗan ƙasar Pakistan kenan. A wanke gaba da ruwan ɗumi, a goge lemar, sa'annan a shafa man ga zakari ya shiga fata sosai da sosai, amma banda ƙofar mafitsara, musamman a shafa idan zakari ya miƙe. Sai a jira bayan minti 10 zuwa 15, sa'annan a sadu da iyali. Man na'ana'a na rage sensitivity na zakari, wato rage kaifin ɗanɗano da zakari ke ji, ta yadda zai hana saurin kawowa lokacin jima'i. Haka kuma za a iya amfani da man kanunfari, clove oil kenan, mai kyau a maimakon man na'ana'a. Bugu da ƙari, man kanunfari na maganin ƙarfin gaba. Hanya ta 4, fita daga gaban mace na 'yan mintoci lokacin mutum ya je ya kusan kawa, sai ya cire zakarinsa a jiki, ya ɗan matsa kan kaɗan, squeeze and pause kenan technique, a lokacin da mutum yake kan hanyar kawa. Hanya ta 5, rage ƙosa ko ƙagara. Mai saurin inzali ya kamata ya cire tunanin jima'i daga ƙwaƙwalwarsa baki ɗaya a lokacin da yake saduwa da iyalinsa. Matsanancin tunani ko kamuwa da yawa kafin fara jima'i zai sanya mutum ya ƙone tun kafin ya tafasa. Masana sun nuna cewa bujiro da tunanin wani abu a cikin rai wanda ba jima'i ba, marar daɗi a lokacin saduwa, na ƙara mutum tsawon lokaci ba tare da ya lura da hakan ba. Ɗaukin jima'i baya biya wa abin da zai taimaka wa mai matsalar saurin kawa shine ya rage yawan tunanin jima'i ne yake aikata, ko kuma ya bari tunanin cewa yana yin jima'i ne domin samun gamsuwa wacce iyalinsa da yake sha'awa take biya masa. Kamata ya yi tunani ya kasance cewa yana aikata jima'i ne domin ya biya wa iyalinsa bukata a farko kamin tasa bukatar. Abin lura, ka ɗauka ma cewa jima'i bane kake lokacin da kake ta rawa da iyalinka. Bayan wannan hanya kuma, bayan kawowa farko, kawowa ta 2 na zuwa a lokaci mai tsawo kafin mutum ya sake fitar da wani mani a karo na 2. Don haka idan mutum yana son ya daɗe bai yi inzali ba, to ya tari jima'i a karo na 2, wanda zai ba shi lokaci mai tsawo kafin yin inzali. A hakan ne zai iya gamsar da matar shi. Hanyoyin neman magani na musamman daga likitocin asibiti ko malaman Islamic chemist. Idan hanyoyin da muka zayyana ba su yi wa mutum ba, to zai iya bi hanyar neman magani daga Islamic chemist ko kuma daga likitocin asibiti. Mun gode, sai kun je mu a shiri na gaba domin ƙara samun wasu sirrika kala-kala iri-iri da muka saba kawo muku a wannan channel ɗin namu na matan zamani na 1 a duniyar YouTube. Sai kun je mu a shiri na gaba. Mun gode.